Follow TV, kuma subscribe. Assalamu alaikum, kuna tare da Follow TV. In ba ku mana subscribing ba, ku daure ku mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za ku na ganin su kai tsaye. Akwai wani website da yake amfani yadda za ka yi ka sanja kowane irin yare ne ta harshen da kake so. Shi wannan website ɗin yana amfani ne akan cewa za ka kalli an turo ma saƙo ko na Chinanci ko na Faransa ko na Turkiya, to amma baka san me wannan saƙon yake kunshe da shi ba, kai kuma alhali baka jin wannan yaren. To akwai yadda za ka yi ka ji wannan yaren ka fassara shi ta harshen da kake ji. Za mu shiga cikin Chrome. Mun shiga cikin Chrome, nan wajen searching ne. Za mu search sai ka rubuta Google Translator. Gashi nan Google Translator na biyun nan. Yana searching ya kawo mu Google Translator. To nan wajen Google Translator za mu kalla a nan wajen kaga nan Hausa, nan kuma English. Kun ga ya ba mu Hausa ga English. Muna so za mu mai da rubutu, za mu rubuta rubutunmu ne da harshen Hausa ya koma ta yaren English. To za mu rubuta da Hausa, mu rubuta nan, za mu rubuta tun da harshen Hausa ne sai mu ce muna so ya koma ta Turanci, sai mu rubuta zo ya koma ta Turanci. Kun ga gashi nan wajen ya ce mana me com, gashi nan com. In kuma again muna so za mu sanja daga Turanci ne ya koma Hausa, to nan za mu duba nan wajen, za ka yi nan wajen da muka rubuta ta Hausan nan zai sanja ya dawo ta Arabic, sai ka danna, sai ka rubuta wannan, sai ka rubuta English, sai ka rubuta English, gashi nan English. Ga nan ya dawo English, nan ya dawo Hausa. To nan muna so mu sanja a ce for instance wannan, for instance a ce muna so mu ɗauki wannan duka, muna so ya fassara mana shi ta Hausa wannan, to sai mu danne mai makin. For instance mun danne nan, mun yi copy, sai mu dawo nan tunda da English ne, kun ga Turanci ne dama, sai mu pressing, sai mu paste. Kun ga ya mana paste. Kun gani gashi Google's free service, gashi nan ya kawo mana, gashi ne da komai gashi nan press via abubuwa English and over 100 others. Kaga ya kawo mana akan cewa shafin kyauta na Google nan take yana fassara kalmomi, jimloli da shafukan yanar gizo tsakanin Ingilishi sama da 100. Kun gani gashi nan zai maka wannan. In kuma already wannan din again muna so mu mai da shi ta Arabic ne, English in ya koma ya fassara mata Arabic, sai mu koma nan wajen, sai mu duba nan wajen English nan Hausa, sai mu danna nan wajen, sai mu rubuta Arab, ga nan Arab nan ana, sai mu taba Arab ya dawo nan. Za ku yanzu zai sanja mana ya dawo mana ta Arab. Kun gani gashi ya dawo ta Arab, ya dawo ta Arab, Larabci kenan. To haka ta kowane yare kake so ka koma, yadda kake so ka fahimta, za ka iya mai da shi ya koma ta Arab wannan. To for instance yanzu a ce wannan ta Arab din ma muna so shi ma again ya koma mana ta me, ya koma mana ta Hausa, ya koma mana ta Hausa. Sai mu ɗauka mai copy, sai mu goge shi wannan, sai mu goge wannan, sai mu zo mai pasting, sai mu koma nan ya dawo Arab, nan ya dawo Arab, nan ya dawo Arab, nan ya dawo English. To ba English ɗin muke so a nan ba, nan za mu sanja
mu sanda nan ya bar English. Ya bar English. A ce for instance wani yare ne wadda muke gani kamar mutane za su dan fahimce shi, ba mu sa French. Ga nan French. Kaga mun sa French, to ta Arabic ne zai koma French. Kun gan shi ta Arabic ne, zai na yana kokarin, kun gani ga su nan ya kuma French. Ka gani ga shi ya kuma French duka nan in French ne ya kuma French. To haka za ka yi ka tambaye da shi abubuwan kala-kala. Sannan kuma again bayan haka akwai application mai zaman kansa na Google Translator. Za ka je Play Store ka yi downloading din Google Translator. Duk lokacin da kake so za ka ɗauka kai amfani da shi, sai ka yi, ba dole ka shigo cikin nan ba, amma ta cikin Google nan ta Chrome ɗin ko kuma ta browser da kake so ka yi amfani da shi ya fi sauri akan ka je kai ta amfani da application ɗin. Duk yaren da kake so komin yawan sa ka ɗauka ka fassara shi, za ka fassara shi ta nan. In ba kuma na subscribe ba, ku daure kuma na subscribe, ku kasance da M Colo TV a koda yaushe. Mun gode.